wa mazauna Libya, ina mai muku fatan alherin Allah ya kai mana, amincin Allah ya tabbata a gare mu. Ku yi hankuri, na so in yi live watakila ka gane duk TikTok idan ya kasance babu lakin, babu mabiya, babu sharing, yana da matsalar rezo. Amma shawarar dama live da nake so in yi akan abin da zan ba mazauna Libya shawara, to zan faɗe shi a wannan bidiyon. Kurkonsiye kungiya ne, ambassad kungiya ne, amma me yasa mu mazauna Libya ba mu yi kungiya namu ba, wanda idan muka yi magana muryar mu za ta yi nesa. Lokacin da muke shigowa Libya muna a haɗe, amma idan muka shigo Libya sai mu watsu, kamar yadda kashin awaki lokacin fitowa a haɗe suke fitowa, amma idan suka shiga suka samu iskar yanci in sun bushe kowa watsuwa yake. Wannan shine abin da yake cutar da mu, musamman ma celebrity mu waɗanda suke da mabiya, waɗanda suke muryar su tana ta nesa, waɗanda fuskar su sanannu. Ya kamata ku yi magana, ku zo mu kafa ƙungiya a cikin Libya, kowace jiha kuma kowace gari mu haɗa ta kasance reshe ɗaya ne. Daga nan ne za mu samu izzar mu talakawan Niger mazauna Libya. Ta wannan hanyar ne ƙungiyoyin da suke da ƙarfi suke yaƙan mu. Ƙungiyoyin nan a cikinsu akwai adilai, a cikinsu akwai ba mutane ba ma'adilai ba. Yau duniya ya kasance adilai suka zama kaɗan, munafukai suka zama masu yawa, don shi yasa suka mallaki adilan daga cikinsu, rashin adalcinsu take tasiri. Mu ma mu yi kungiya mazauna Libya a cikin Libyan nan, mai mata da rajista, gwamnati ta san da zaman mu, ambassad ta san da zaman mu, kurkonsiyar ta san da zaman mu, sannan ne muryar mu idan muka yi za ta yi nesa. Kamar yadda a kungiyar nan hannu a dunkulen nan, menene sunan shi, menene sunan nashi, irin wannan kungiyar ya kamata mu yi shi, sannan ya kasance muna da daman mu kira kowa a Niger ko a nan mu yi live da shi, mu yi mishi tambayoyin da ya dace. Wannan daidain karfinku, daidain izzarku. In ba ku